domin ya jima ina fafata zafafan waƙoƙi masu zafin gaske, gidan biki, gurin taron walima, gurin taron suna, har a nan gidana Najeriya. Ya tsallaka ƙasashen ƙetare Kamaru da Chadi har da Nijar, ga ƙasa ta uwa uba Najeriya, domin fafata zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumin dai wato auta haziki ne kuma jarumin gaske jajirtacce, wato Ali Jita. Ali Jita dai jarumi ne jajirtaccen gaske, wanda ya kira shi da jarumi kuma jajirtacce, haƙƙon wani duniya ma ta yarda da jarumtakarsa. Ya tsaya tsayin daka wurin fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafin gaske, amma bai kamata a ce wannan shahararren haziƙin jarumi dai yana sanya gurin kawo muku zafafan waƙoƙi ba. Wannan magana ta fito daga bakin shi ne. Zai tsaya tsayin daka gurin ya ga ya fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin nishadantuwa da wannan shahararriyar waka mai zafin gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita jarumin gaske ne, wanda ya kira shi da jarumi kuma jajirtacce kuma haziki fasihin gaske, wanda ya tsaya tsayin daka wurin fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Ku kasance da mu a hankali, ku biyo mu a sannu a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin ku nishadantu da wannan zazzafar channel ta mai albarka kuma mai alfarma, ta hanyar bin mu ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like, domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan jajirtaccen jarumi dai wato Ali Jita ya tsaya tsayin daka gurin fafata zafafan waƙoƙin nan masu zafi da inganci da nagarta. Haziki ne, haƙƙon wanda duniya ta yadda kuma ta lamunci da zafafan waƙoƙinsa masu zafi da inganci da nagarta. Jarumin da wato Ali Jita dai ƙwararre ne kuma haziki fasihin gaske, wanda ijima ina fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci. Ali Jita ƙwararre kuma haziki fasihin gaske, namijin mazaje ga garbadau, wanda ijima ina kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin nishadantar da wannan shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da ya fafata ƙwararrun jami'an tsaro masu zafin gaske a cikin haziƙin jaruminsa kuma fasihinsa jarumi wato Ali Jita. Ali Jita dai da kuka gani kuma kuka sani dai wato ƙwararre ne kuma haziki ne fasihin gaske, wanda ya kira shi da fasihi jajirtacce. Domin nishadantuwa da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ali Jita, ka bi mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana alamar like, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan mai zafin gaske.